أحب الله من قلبي وأقصده على دربي أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب له الآيات شاهدة على حكم له تنبي أحب الله من قلبي وأقصده على دربي أعدد من فضائله. بسم الله الرحمن الرحيم. masu kallon mu barkan mu sake kasancewa da ku bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka karba. Kada ku sha'afa muna tattaunawa ne da Alhaji Ahmad Yrima Sa'ad wanda shine shugaba na kamfanin Lisa Oil Gas and Company da ke nan jihar Kaduna, wanda Alhaji yana mana bayani ne akan wasu kalubale da ya fuskanta a ainihin rayuwar shi ta kasuwanci wanda su za mu so mu ji a wannan gaba. Alhaji barka da kasancewa tare da mu. To za mu so mu ji kalubale da ka fuskanta a hanyar ka ta wannan kasuwancin da kake yanzu. Babban da abun da ya tamin da hankali game da dukkan sana'a da nake yi kusan zan ce bai wuce lokaci abu guda biyu. Na farko tabbas akwai abubuwa da dama bauta, amma kamar lokacin da na ce maka shi wannan wanda Allah ya mishi rasuwa akwai kudin marayun da aka bani, wanda a lokacin da aka ba wannan kudin ina gudanar da harkoki da shi, sai wani daya daga cikin irin harkan da nake ga na bada draft din na ba ma wani, da na ba ma wani aka ɗauki kayan karshen kudin bai dawo min ba, wanda a lokacin ni bana maganin miliyan 1 kai bana magani nawa na kai na don irin wannan duk abubuwan nan sai dan samu kudin da zan biya ma kai na bukata. To amma in ga wani aje 500 ta kai na babu, to an zo an bani kudin gadon nan kusan ya kan miliyan 1.500, wanda ya kasance muka je muka ɗauki kayan nan kusan miliyan 1.400 ne ake ɗaukan a lokacin karanzin. Muka biya kayan nan aka zo aka ɗauka karshen kudin nan bai dawo min ba, wanda nan hankali na ya bala'in tashi. Kudin da ba nawa ba, kudin marayu, ga irin hatsarin da yake cikin wannan misali na kai kara a lokacin zuwa wani irin kungiya haka, abin mini haƙƙi na abun ya titira, wanda daga karshe wannan Alhaji Tukur shi ya kirawo ni a gefe ya ce mini ka zo, wannan abun ba kai ka kashe ba, kuma ba wai baka bi duk hanyar da ya kamata wanda dan kan nemi a baka hakinka ba, amma an ki a baka. To ya ce ka yi haƙuri, duka wanda aka zalunta insha Allahu Allah ne mai wanda zai kasance ya biya maka wannan abu, kuma addu'a wanda aka zalunta zai karɓar shi. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya tamin da hankali sosai lokacin da na yi in samu wannan kuɗin na gagara. To amma sai na mai da ma abun zuwa ga Allah, ina ta roƙon Allah yanda zan yi in samo hanyar da zan dawo ma da wa'annan marayun kudinsu. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ba na mantawa da shi a rayuwana. Sai kuma mai kalubale? To kalubale misali game da knitting steel da kuma harkar kasuwancin da ake yi dai. To harkar kalubale dole cikin kasuwanci akwai abubuwa da dama wanda ya kasance yana faru ga ɗan adam, wanda ya kasance gaskiya yanzu amana yana da wahala, wanda ya kasance especially mu 'yan arewa a lokacin da ake magana in ana nema a ba ma mutum amana to shine a nema 'yan arewa ko yaya yake to su ne masu rikon amana. Amma yanzu duk lokacin da ka yarda da mutum, especially mu ɗin duda ba zan ce duka ba, amma gaskiya yanzu yana da wahala. Duk wanda za ka yarda da shi a matsayin wannan mutumin ne na kirki, za ka ba shi amana, sai ka zo ga abun da haka ba ne. Don akwai abubuwa kalubalen da ba zan iya bayyana maka shanan ba ma, because of na shiga halin da ba na iya mantawa ko bacci ba na iya yi, wanda ya kasance sanadiyan amana ne. Mutum ya baka amana ka je ka ba shi amana, amma sai ka gani abun ya titira, ba ka iya kasance ka gani wannan abun mutum sai maka rashin iman da ba ka iya ka kwanta a gidanka ba ma. To don haka abu ne wanda kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne yana da kyau mu dawo ma da hankalinmu don girman Allah a duba wannan abun wanda ya kasance
a yi kokari mu dawo ma da kanmu, especially mu matasan da muke tasowa. Duk lokacin da za a ce ga amana to ka yi kokari ka cire ma mutum amanan nan daidai a samu ci gaba ciki. Alhaji Ahmad, ba ka ganin cewa wannan magana da ka kawo na karancin amana shi yasa wasu daga cikin mutane ko da suna so su taimaka ma matasa sai su ringa ja da baya, ko wani yana daga cikin dalili? Gaskiya yana ɗaya daga cikin dalilin. Don gaskiya duk wanda kake tunani zaka zo ka bashi amana sai ya ci maka sai kayi da gaske, wanda ya kasance sai an yi da gaske sosai. Because of ni akwai abun da ya faru da ni wanda ya kasance farko da abun aka zo aka tinkare ni akan cewa ga abu kaza yana tinkaron ka, nace wannan abun ba zai yi ba. Nace wannan abun kwata-kwata ba zai yi ba, ban yadda da shi ba, har na yi kira idan ya zama na wannan abun ya kasance haka ma ni zan biya. Karshen abun da na je na bi diddigi lalle wannan da aka bashi amana ya ci amana, wanda kuma ba ni na ci shi ba. Karshen tunda ni na gana ɗauko ma wancan alkawali akan cewa lalle na tabbatar da shi akan cewa wannan abun fa akwai matsala ciki, ni zan biya, wanda kuma ba ni na ci shi ba, amma a haka dole sai da na biya. To yanzu mun ji kalubalen da ake fuskanta ko kuma da aka fuskanta a rayuwa, to kuma amma za mu so mu je misali mutumin da ya sai da lemu, mutumin da ya kondakto, mutumin da ya aikin tela, mutumin da ya yi walda. Yanzu wani nasarori ne kuma ka samu a rayuwa wanda za ka yi lissafa ma matasa 'yan uwanka musamman 'yan arewa, saboda su ma su gane cewa za su iya su zama wani abu a rayuwarsu? To alhamdulillah, nasarori kam shi ma kamar da na ce ba zan iya irga shi ba. Don alhamdulillah duk abin da ka sa shi a gaban matukar ka sanya a zuciyanka, don ni akwai abu guda ɗaya wanda ban manta ko a yaushe mamanmu ta kan gaya mana gargaɗin da take kace ka yi abu gaskiya. Matukar kana yin wannan abu na gaskiya insha Allah Allah zai taimake ka duk halin da kake ciki. Don haka alhamdulillah babban burina, ko da lokacin da nake tasowa ina gani yadda babana yake ma mutane, ni ma shine na ɗauka ma kaina in ga ina taimaka ma mutane, wanda ya kasance especially ga gajiyayyu, ga marayu, ga wanda dai ba zai iya kama kansa wani abu ba, to shine a zuciyata, wanda ya kasance a kullum ba ma kaina ba, duk wanda zan iya gani ni idan har mutum zai tinkare ne ya ce in taimaka min, to wannan ba na ciki. Amma ni na fi so in ganka kana cikin wani dan kunshi haka, in je in ma baka san ni ba, ban san ka ba, to wannan shine. Amma idan ya zama na kai kana da karfin ka, sai in ganka ma sonta ma kafi ni jiki, kafi ni sai ma menene, ko shekarun ma kila sai in ga ma na tara ka shekarun, amma sai ka zo ka ce kana neman taimako gudana, wanda ya kasance in ka je yanzu special yankan facin nan sai da irin wayannan abubuwa, mutum ba wani kuɗi zaka saya mata ba. Abun na askan nan bai wuce naira 1,500 za ka hada su duka, za ka je kuma ka yanka ma mutum. Da a lokacin ma naira 10 naira 20 ake biyan mu, amma yanzu kusan naira 50 naira 100 ake wani, in ka yi sa ne da a lokacin a baka naira 20. Amma Alhaji, ba ka ganin cewa daga cikin matsalolin matasa musamman matasan arewacin Najeriya, da kuma za mu iya keɓance su mu ce Hausa fulani, suna da kamar wani nau'i na girman kai? Akwai sana'a da mutum ya ce maka shi ba zai yi wannan ba. Eto wannan duka ai rashin kishin misali ka taimaka ma mutum ne, don duk wani sana'a in ka rike shi da zuciya daya za ka taimaka ma wani. To amma rashin misali baka ɗauko a zuciyanka kana so ka taimaka ma mutum ba. Babban duk lokacin da ka sanya ma zuciyanka a yau kana so ka taimaka ma mutum, to insha Allahu duk wani aikin da ka sa iya dai babban ka roki Allah wannan aikin da kake yi a kullum. Ni ina fara kasuwanci na ka roki Allah wannan kasuwanci da nake in zai zama mini alheri a rayuwana, Allah ka tabbatar min da shi. In ba zai zama mini alheri ba, Allah ka canja min da mafi alheri. Don ko yanzu ina roƙon Allah in wannan sana'ar da nake yi alheri ne a guje na, kuma zai kai min ga cimma buri na taimaka ma mutane, Allah ya bar min shi. In ba zai zama mini ba, ya canja mini zuwa ga wata. To insha Allah a haka a koyaushe in mutum zai ɗauki wannan abun a zuciyar shi, ya sanya ma zuciyar shi akan cewa wannan abun zai yi ne domin Allah, kuma dan ya taimaka ma mutane. A kasarin yanzu kowa kaina, daga ni sai 'ya'yana sai matana, wani ko ka tinkare 'yan uwanka ma ba ka duba ba, iya dai kawai kai 'ya'yanka matanka shikenan. To shine abun da ya kasance a yau, kuma sai gani matasan ba su iya tafka ma kansu ba.
Alhaji za mu so mu je shawarwari, wani shawarwari kake da shi ga matasa musamman matasan da ke arewacin Najeriya? Gaskiya shawara bai wuce abu guda ɗaya zuwa biyu. Matukar a koyaushe mutum zai sanya ma kansa zuciya na taimako, to insha Allah zai yin abun kanshi. Wato shi kare ɗauka kawai ni nafsi kai. Babu. Gaskiya yin haka ba daidai bane. A koyaushe ka sa ma zuciyanka, tunda a yau kamar Allah na tuba yanzu misali Ahmadu Caccangi, duk lokacin da za a kira wani mutumin kirki za a jefa shi a ciki, gashi na yanzu Allah ya ɗoransa, amma sai dai abubuwan da ya yi wanda ya kasance shine zai abu na nashi, kuma wannan abu yana ɗaya daga ciki koyaushe. Wannan na ɗan kawo mana na kusa-kusa, akwai magabatanmu da dama wanda ya kasance shugabanni masu adalci, masu riko da gaskiya, wanda in mun ce za mu ɗauko tarihin su sai yana da yawa. To don haka dukkan lokacin da mutum matukar za ka yi kokari ka gani za ka yi abun da zai kasance don ka taimaka ma mutum, to wannan abun ni fa a koyaushe son zuciya ne kawai na wanda ya kasance yau in ya kanka kake ko kallo ƴaƴanka baka nuna musu a koyaushe akwai wahala, iya kawai yaranka din kana biye musu duk abun da suka ce kai musu, to shine fa ake samu su din ma ba su hangi wani ba. Amma idan zai zamana a koyaushe ka dan kira su ka nuna musu rayuwar nan fa a koyaushe zai iya canja, don gida ne yanzu wata ran za a ci miyan kuka ne da tuwon dawa a yanzu a haka. Na san dai alhamdulillah mun gode Allah, amma a yanzu haka wata ran na kan ce to yau a dafa iya dai kawai sai da a dan sa magi, kuma a dafa miyan kukan nan haka kawai ba komai a ciki, ko dan kubewa haka zuwa dan kada ta haka a ci, ka nuna ma yaro koyaushe akwai wahala, bayan misali rayuwa da yake tunani zai iya canja. To tunda muka tashi gaba kida ana ta nuna mana wannan abu, yawanci akasin yanzu ba a nuna ma yara da matasan maka. Alhaji, a cikin 'yan kwanakin nan shugaban kasa ya yi wani jawabi wanda ake ganin cewa kamar ya ci mutuncin matasan arewa, ya kira su da suna ko kasalalle da sauransu. Shin idan muka duba, shin da gaske matasan arewa akwai kasala cikin su ko babu kasala a su? To alhamdulillah matasan arewa ta wani bangare za a yi kiransu da shaka, tunda especially in ka duba harkar siyasa na ya lalata mu. Yau especially gwamnatin da ya wuce baya, za ga matashi sai dai wanka ya dan sa hula ya sa takalmi ya fita kawai ya san kudi zai zo. Amma yanzu da rayuwan sai kayi za ka samu, to shi yasa yanzu akasarin ma wahala ake sha sosai fiye da yadda ake tsammani. Dalilin me ba a saba da haka ba, amma da an saba da cewa za ka je ka nema, to wallahi ya matasan mu waɗansu suna kokari sosai, don kowa a kowa da kasance su dama ta harkar siyasan nan yanzu an dan lalata su cikin dan wannan lokacin na dan kaɗan. To amma in ba haka ba, in an juya mu zuwa can baya, matasan mu suna da kokari, ba sa kallon dan siyasa, ba sa iya dai kawai mutum ya je kokari ya samu nashi. Yanzu ne dai da siyasan dan shekarun bayan da ya wuce shine aka dan bata su, to yanzu kuma ni ina goyon bayansa gaskiya 100% mu matasanmu gaskiya a farka a juya kamannin na da, ba kamar lokacin da dimokuraɗiyya ya dan zo mana an dan lalata mu, a juya kamar yadda yake magana a tafi gona, a je zuwa ga misali ka tashi ka je ka kama sana'anka ta fanni, akwai kasuwanci daban-daban, kowane irin kasuwancin da ka sa a gaba wallahi za ka yi nasara kai. Alhaji Ahmad, kiranka na ƙarshe ga matasa? To kira nan na karshe dai ga matasa, kowane matashi ya sa ma zuciyarsa ta fanni abin da zai taimaka ma wani, ba ma kanshi ba. Don idan har ka sanya ya zan yi in taimaka ma kanina, ya zan yi in dubi wani maraya na angonmu in taimaka mishi, ya zan yi akwai wani dan dattijon da yanzu baya iya fita zan taimaka mishi, to kaga za ka fita ka je ka nema wannan abun don ka taimaka ma wa'annan mutane. Amma in kullum kai kana duba waye ne gidan wani alhaji ne zan je yanzu in samu, to in ka samu fa ba ka taimaka ma wani ba, don za ka je ka kashe ne ta hanyar da ba daidai ba. Amma in za ka je ka yi wahala don ka samu ka taimaka ma wani, to za ka yi kokari ne ka je ka nemo wannan abun ka taimaka ma wannan
wanda zai zamana kowa zai amfana da shi. Alhaji Ahmad mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. Masu sauraro da kallon mu duka nan ne lokaci mana halin nasa, za mu dakata a nan sai mako mai zuwa idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu ya nuna mana, za ku gan mu dauke da wani sabon shirin tare da wani matashin. Kafin wannan lokaci muna cewa subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji mun gode. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي، له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.